malam kai dai ka bari ni zabin ni take da daɗi fa alai hai dan iska na kawai sai dai tsoron dan sanda kai ni da kake gani na ina sayan ruwan gora ko kuma in sayan ruwa irin na roba kamar katan 3 domin nuna wa duniya cewa fa ni shege ne alquran in mace ta zo nuna mata cewa ni fa attajiri ne mai kuɗi ne saboda ka raina ni shi zaman binni haka yake kar ka zauna binni baka ƙarya to in ka zauna binni baka ƙarya ka zama ƙaramin shege wallahi me kake hange ni kai ka gano abin da idanuna yake ganowa wanne kenan ba ga wasu mata ba gas can maki alquran na gango su doguwa da gajeruwar kaga fa kai mallam ka gansu to wai kai a cikin wa'annan matan yan wayannan kai a wayannan matan yan wannan gajeruwar mai atamfar ita kake so gajeruwar ba ni daya ka ji in ga maka ni doguwar nan nake so doguwar wannan doguwar mai wannan kayan dogon abaya din nan ni in ka je ka ce mata ni attajiri ne ni mai kuɗi ne kuma ni shahararren dan kasuwa ne wanda duniya take magana ta kare zan jarraba sa'a kana ji na ka je ka jarraba sa'ar ka kai ka samu yar takurkura ya gajera irin ka a'a je maza zan jarraba sa'a ta Allah la la ƙauraka alƙura ka ga da abin da ya kare a gama kawai hey ka ga mata waye ni ka ce mata ni da kake gani a duniya ni ne mutum na farko na fara shan ruwan roba a Najeriya ka ƙara gaya mata cewa ni saboda na san ma na gama da ita ka ce mata ka gaya mata salamu alaikum baki ba a ba Allah kin gane duk garin nan ban ga wacce na gani ina so ba sai to abin mamaki ne da na ce ina son ki da mata da kuɗi ai abin so ne ni zaka ce kana so kwarai kuwa ya ba zan ce ina son ki ba kamar ni zaka kalla ka ce kana so kwarai ma kuwa kai kika mara ni ya na ce ina son naki wannan bai san abin da ya faru ba haba malam hai malam yaya ne biyar ta ban ba biyar ta ne biyar ne an dace tun yaushe biyar ban gane ba to 500 ta ban 500 gashi ta baka ka je karɓo rabon kawai attajira ce mai kuɗi ce alƙura attajira ce mai arziki ce idan ba kai ba hauka ake ka je abin da ya same ka ya same ka amma ba zan gaya ma za ka zo ka bar labari ina nan tunda baka da hankali za ku yi mamaki wancan ɗan gajeren ɗan ƙararramin can ai ni ne nan na turo shi na nuna man na ce ke doguwan nan ke daga ganin kin san kala kyamara ce in na jefa ki gaban mota za ki ji daɗi ni ne mutum na farko da na fara hen bakin mutum ya fara hen ruwan roba ni ne haka ba sani da malam lieutenant kanal kofur general manjo sajan firsan da dan kuda ni kare ne da afirka bai wala za ki ji daɗi ke kala kyamara ce kuma ke kala gaban mota ce in aka ce na aure ki za ki ji daɗi wallahi tallahi kuma kika kula ma aini din wallahi tallahi Allah wallahi sallar rufin baki bai wa Allah wai ko soja ce ke iya harin sama ta ke ne ce an ba biyar ne ci uwata wallahi zai ci uwarsa wallahi ka ci uwarka wallahi in ka ƙi ba za ka gani ba ne ba ban yi ba ka ci uwarka wallahi ban gane ba me ka san ce marin ka tai dan uwarka waye ta mara dan uwarka zai da kai marin ka tai ban ne dan iska yayi lahu marin ka tai a haka ce marin ka tai na je mata da duka na je mata da kalmar soyayya kawai ta yafa mata mari ne ma mari ne ma amma kai da tsinan ne da wallahi kamar yaya kaga yanzu mun yi ba bashi da na kai ma bala'in da na shiga dariya zaka mun wai wani iya mana mun yi duro amma na kwai tsinan ne wallahi tallahi har kawai yan gaya ma halin da na shiga kaman dariya wata tamaran da sanyin safiya ba abin da na ci banda ruwan nan da na rike ta baki a cikin so ne amma lafiya da baka ce kana so ba da baka Allah tsine mu